mutasin gaskiya. A baya shekarun da suka wuce ni dai na yi sakatare na mai ce Allah shekara 4, kafin shekara 4 na yi darekta mai na mai ce Allah shekara 3, kafin yi darekta ma na yi sakatare na shekara 1. amma duk a shekarun da muke wallahi ko a jiha ba mu taɓa wannan irin wannan taro a lokaci guda ba, sai dai idan lokacin gwamnati za ta yi siyasa a ce yau a ɗaukar kuɗi ba mu tara fulani da bauchi mutane da mutane a babban gidan su a tara mutane kawai domin a ce wannan makiyaya ne an yi siyasa da su a wuce sai wata siyasa. To sai a yau karamar hukuma ɗaya, kungiya ɗaya, to akwai abubuwa, akwai kalubale cikin kanyin da ake ci. To wannan taro da aka yi na yau matakala ɗaya ne a cikin a nan jihar Bisau. Wannan tabbatar muku a yau kun samu kamar kashi 60 zuwa 65 domin biya muku bukata a nan karamar hukuma. Kowa a cikin ku ya sani